gaskiya dan nayi brook yace zai kira ni da safi inda na san cewa video call zai kira ni ai da tun da sassafe na zo na amma wai ga hayan nan sai da aka hada mun wanke wanke daidai zan fara wanke wanke sai ga video call god ba ma gidan bane sai kina cikin yin waya mama ta fado miki da bayanin koko koko da sassafe nan da maganar tuwo muka tashi ni ne zan ci tuwo da sassafe kawai sai big boy yaje ana cewa wai ni big girl zan ci tuwo